atarda an takuna rafiqa qaumin lahum zadun wa anta bighairi zadin, yanzu zaka yadda a ce kai ne abokin tafiyan wasu mutane, kowa yana da guziri, kai baka da guziri, zaka yadda? To haka lahira fa, gashi a duniya kowa, wani yana karatu, wani yana karantarwa, wani yana sadaka, wani yana sallah ibada, ana yin guziri, kai kuma ka zanna shiru, ka je kana sharholiya, kana wasa, bayan kuma Allah ya ce ba halicce duniyan nan don wasa ba, wa ma khalaqna as-samaa wal arda ma bainahuma la'ibin, haka Allah ya magana, amma ka zo kana wasa. Rabbana ma khalaqta hadha batilan, ya Allah baka halicce wannan duniya, baka halicce wannan sama da kasa don wasa ko don karya ba, an yi ne don abautawa Allah. To da haka 'yan uwa, a yi tana da ran tashin alkiyama, wannan rana tana zuwa, ranan kamunga, aiki ka kadai shine menene zai amfane ka. yawma yaqulu al-munafiquna wal munafiqatu lil ladina amanu zuruna naktabis min nurikum, a ranan da munafukai maza da mata za su ga masu imani, za su ce ku jira mu, ku dan jira mu mana, mu dan bi hasken kun nan, wajen nan akwai duhu. Ya ce musu ku koma bayan ku mana, qilar ji'u wara'akum faltamisu nura, kuma ku je ku nemi haske mana. Daga nan za a sanya shamaki, wayancan sun tafi saboda sun yi wasa a duniya, ba su yi aikin da zai ba su haske ba. A hadisi annabi ya ce mana menene, as-sawmu junna, azumi garkuwa ne, ya ce menene, was-salatu nurun, sallah haske ne, was-sabru diya'un, hakuri tsananin haske ne. Don kana so ka yi tanadin haske da zai amfane ka a lahira, to a duniya ake. Allah mana jagora, Allah kuma ya taimake mu.